ranar 30 ga wata muke yin final nan da girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje wanda aka rage wanda za a yi 2020 wanda za a karasa shi 2019 za a karasa shi 2020 wanda suka rage ba su haɗu ba dogon mace fasara dogon kyallu da hagon shafai 'yan sanda na nadin sarauta dandan mai martaba mai daraja sarkin Kano Aminu Ado Bayero garkuwar tun da zai kawo takwabi ya miƙa a da bisa wata kuma damar shekarar ta zo wani haka ma da yanzu an samu sabon sarki amma ba da ɓata lokaci ba cikin watan da zai kama a cikin za mu fara zaɓe za mu yi zaɓe kafin mu tafi bayanin na mai girma kuma shirin wasanni don nan mai martaba sarkin Kano mai daraja sarki da namar da mutsalle da namar da wani ya huta da namar da mutsalle ya yi na haifar da wala hada wala wata ta ba shi bayan an koma don can da an koma don kai masha wani da bayan kuma kirga yake saciya shi ne alƙawarin ba ta yi sakatu amma yanzu waye gaba a kan kisa ta kuna rufe na kare ka dambe kana sa waye da kawai wani kawai na kana waye ka to kana da kai kake ba kawai masu kare ba waye ka buga an shagiya ka sai abu ga ka bishe ka ba gari kana ka dubo ka dubo ne kuna rufe na waye ne ya kace kuma kula ba kuma kare shi kuma da bala kuma da dawo ba kuma da kake kuma da bala kuma da bala kuna rufe na haka shi kuna rufe na abu ne wannan kai gurbin da samu kina
hannunsa dan gida wani haji Allahu akbar Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ta yi mai samun alheri mamman ramar mutanen masarai da Qur'ani godiya ubangiji na Muhammad sallallahu suka yi ta wannan nama ta zalima ranar 30 ga wata za a yi semi final ranar 6 ga wata za a gudanar da final wanda Allah ya ba a bashi mota kiran golf wagon farasan Allahu akbar ta dabban nan da gida alhaji to ko mai tafasara oga wani kayan yara ko Nigerian mofan oga wani kayan yara Allahu akbar la ilaha illallah abun babu da ni ba da jisini oga wani mofan kayan yara wani gaba Allahu akbar da gida alhaji da kai ne sabo da lokacin saba da kai yana ran mawani tuka garin mazajen zaki can yi ubangida gama da baranai kai na bakin cikin yan dambe Duna gaba da yamma da hauli na ali Zaki da kai da rinjin dambe na baɗa maku rinjin dambe Ali na ku hankule da shi ‘yan dambe Allah ba shi yin amali shi ba za ko can Allah ya yi kaza